Wani abun mamaki da ke shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin labari na, inda Al'amin mai nasara kwata-kwata ya manta ma da wato ƙanin nasa wato Ishaq, inda a yanzu haka dai Ishaq ya nemi Al'amin mai nasara domin ya taimaka ya agaza a fito da shi a cikin wannan ƙangin da yake ciki, inda ya nuna wa Al'amin mai nasara kwata-kwata ya yi nadamar abubuwan da ya aikata, inda ya ce a yanzu a shirye yake da ya masa duk biyayyar da ya kamata, duk kuma abin da ya ce ya yi shi zai yi, abin da ya ce ya bari shi zai bari, duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin labari na. To mai sauraro sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna wato DM Hausa 24, inda a yanzu haka dai a shirye muke da mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharshi mai suna labari na, inda mai sauraro idan baka manta ba ana ta kai ruwa rana a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna labari na, inda a yanzu haka Al'amin yana fama da ƙalubale na cikin matan nasa guda biyu, wato Dr. Asiya da kuma wato Maryam, inda mahaifiyar Dr. Asiya ta zo tana ikirarin cewa ya sakan mata matarsa yarta. To dai ga kuma Maryam ma, mahaifiyar Maryam tana cikin gidan, ita ma tana buƙatar a sake wato yarta ta Maryam. Haka dai ƙalubale yana ta faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin labari na, inda a yanzu haka dai Al'amin mai nasara ba shi da katabus, ba shi da abin da zai iya cewa, inda duniya ta masa zafi, abin da zai yi ma ya kasa tunanin abubuwan da zai yi, inda a nan ne dai Ishaq ya je ya tuna da Ishaq, inda yake cewa bari ya je ya kai wa Ishaq ziyara domin ko zai samu sauƙi a cikin ransa. Zuwansa wajen Ishaq ke da wuya, ya iske Ishaq yana nan yana ta faman kirarin sunansa, inda hakan dai ya ba shi tausayi da kuma nuna cewa Ishaq fa ya yi nadamar abubuwan da ya aikata, inda a yanzu haka dai a shirye yake da ya fito da Ishaq ya zo su ci gaba da zama domin ya ɗebe masa kewa. To mai sauraro kada ka sha'afa, kada ka manta, da haka muka kawo ma ƙarshen wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta DM Hausa 24. Idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa.